da komai Ahmadu in kai sai mu ji Allah na cewa ai shi ne yayi kai jifa Allahu ya ce shi ne yayi fama ramaita iz ramaita walakin Allah harama. Assalamu alaika wanda murya ba a daga masa idan a gabansa ake sai dai muryar ta kasa idan kuwa a gabanarsa muryar an ka daga masa ayyuka dukkansa ana rusawa ne kuma. Assalamu alaika wanda ba a yi masa takaba bayan fakuwarsa ba matayensa ba su yi ba saboda aurenka da su ba mutuwa ya yi ba amma kowa ya mutu aurensa ya mutu kenan kuma. Assalamu alaika wanda Allahu bane ya hana a auri matansa a bayansa ba sayyiduna shi ko idan ya ga taka yana son ta imamuna tilas ka sake ta ya aura ba wani tantama idan kuma ka sake ta ya aura ta zamto uwa a gare ka fa ba mata ba ka gane dan uwa kuma zai iya aikanka wajen ta kuna rabuwa ka ce ya ce son ta yake yi tilas ne kuma ka ce ya ce son ta yake yi tilas ne kuma na Muhammad. Shugaban shugabanni zababbe Muhammadina. Shugaban shugabanni zababbe Muhammadina. Bismillah zan fara rabuna kana dan basira in yaban wanzan kanura zababban kan ubangijina. Rabuna kai yo salati wanda shi baba gabati wanda ni ko wanda minti sai na kira shi annabina. Alihi mara an sahabi wanda su suka nuna wudi a gurin dabi habibi sayyidina Muhammadina. Yana abuna fasi yau mai zikiran afasi na sabo in ya si gausi shehu Ibrahim na kaina marhaba sayyidul wujudi Sayyidina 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 marhaba sayyidul wujudi shugabana Mahamudi Mustafa sirrul wujudi salamu alaikum Muhammadina. Sai ni na zo gare ka so nake karigan da ka ni matasa ne babu ka rike ni da kanka Muhammadina. Mai kan ba zaka ma aiki mai kan da sa shi da baki baban Fatima baban Fatima ya ba kwa amshi kake ba kwa amshi wata za ko dai tashi bayan kuma na amshi ko kake ku ta ba nan ku ina na manzan Allah dan manzan Allah duk masoyin manzan Allah ai dole ne ta ba hadin shi wanda bai tafa ba ban ce ya ki manzan Allah ba amma ya kamata ya tafa dan manzan Allah baban Fatima shugaban al'umma baban Jabbar Hama ya reno na limatu ya amban su gadidatu mai dakin Aishatu ya na sauda da Ramlatu ya na Ramla da Saudatu ya haifan famakatu na Madina to baya tsaki gunja da sawa Madina. Shugaban shugabanni zababbe Muhammadina. Aya mutum Khadija to har da Sauda shugaban masu ibada ni Allah shine shaida ni ayyukan da nayi na lada ka gamna baka Muhammadina. Shugaban shugabanni zababbe Muhammadina. Annabi rayuwa Da san ka muke rayuwa da shi za mu mutu kuma. rayuwa annabi kai ne rayuwa. Da san ka muke rayuwa da shi za mu mutu kuma. Salamu alaika zunzurutun hasken waidi yabo a gare ka ibadar Allah ne abadi madihu nabiyullahi azka ta abudi kuma duk mai san ka babu shi babu jahannama. Assalamu alaika shugaba jika ga mudallabi idan ba kai ba mai gida shin waiwa za mu bi duk wanda na bi shi sai in tuna ayya ta zunubi kai ne baka tabai ba ko da so ne kuma. Assalamu alaika annabin Isa dan Maryamu Allah shi ne mu'udi kai kuma alƙasimu Allah zai baka kai ba za ka yi taraba mamu kai ne mai banjan da mai sama An ka muke rayuwa da shi za mu mutu kuma.
assalamu alaika sayyiduna kakan alasanu masoyin rabbul izzat Allah muhaiminu shine naji ya ce ayyuhan ladina amanu sallu alaika wa sallimu kuma taslima salati a gare ka ne sadakin hawa ai na aurata da annabi adamu ubanta da kai tabbas haka ne jama'a kun san wannan sarai da manzon Allah annabi adamu ke ta gaba san ka muke rayuwa da shi za mu mutu kuma assalamu alaika mai rabon aljanna ga muna sidi ga muna annabi ga muna mun zo maka da yabo sabon launi gashi nan ina kake ne so muke mutu kashe mana kakana kuma mutu ka taba mutu har shi kenan kuma san ka muke rayuwa da shi za mu mutu kuma assalamu alaika wanda kai ne na ji Allah ya ce dan aka bi shi a bi ka tukun komai zai wuce dan ba a bi ka ba ko an bi shi ana karkace subhanallah annabi Ahmadu ka girmama san ka muke rayuwa da shi za mu mutu kuma assalamu alaika wanda ko sallah za a kira sai an sa sunan ka tukunna abul zahara ko ikamar ma Mahmudu mijin kubra sai an faɗi sunan ka ake tada ta ita ma san ka muke rayuwa da shi za mu mutu kuma san ka muke rayuwa da shi za mu mutu kuma